من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri a daidai wannan lokaci mai albarka insha Allah yau da ikon Allah zamu tashi akan darasi na 26 ga watan Ramadan hijira shekara ta 1441 gobe insha Allah ta'ala mai iya yiwa ina fatan ya zama shine darasi na karshe shine mun yi darasi 27 insha Allah ta'ala ina zaton ina da meeting ina kammala da wuri insha Allah ta'ala darasin gobe shine darasi da za a kammala tafsirin bana na watan Ramadan hijira shekara ta 1441 so ya zama jajiberin tafsiri gobe kuma insha Allah ta'ala shine sallan tafsiri insha Allah ta'ala yau ne jajibere ne kenan abinda muka karanta a Qur'ani Allah ta'ala ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba Allah ta'ala ya bamu ikon aiki da shi Allah ta'ala ya samu a cikin bayin da Qur'ani zai cece su gobe kiyama a darasin mu na yau kamar yadda muka saba kamar kullum muna roƙon Allah ta'ala ya bamu ikon karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da abinda Qur'ani yake karantar da mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan albarka da gafara da rahama da entawa daga wuta da yake a wannan wata mai albarka Allah ta'ala ya mana tarayya a cikin haka muna roƙon Allah ta'ala ya hada fuskokin mu da na iyayen mu da malaman mu da zuriyar mu a gidan aljanna gobe kiyama dukkan wani abin da muke nema na alheri a wurin Allah ta'ala muna tawassuli da kyawawan ayyuka da muke Allah ta'ala ya amsa mana dukkan wani abin da muke neman tsari ko kariya muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duka ya kare mu muna ƙara kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala addu'o'i da muke dare da rana Allah ta'ala ya amsa mana annoba da aka samu kai a cikin ta a Najeriya muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ƙarshen ta sauran kasashe da aka jarrabe su da wannan duka Allah subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen ta wadanda suka rasu dalilin wannan cikin ƴan uwanmu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karbe su a matsayin bayin da suka yi shahada wadanda suka kamu da cutar Allah ta'ala ya ba su waraka wadanda ba su kamu ba Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu gaba daya muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ta zama rahama gare mu gaba dayan mu kamar yadda aka saba babu laifi mu fara da abin da ya sauka na tambayoyi wanda yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh malan Allah ya ji kan mahaifa da rahama amin ya hayyu ya qayyum mun gode sosai don Allah maran malan a garin mu an sanar da cewa saboda annoba da ake ciki ba za a samu daman yin sallar idi ba Malam shin yana halatta mutum yayi sallar Idi a gidansa?
malamai sun yi karawa juna ilimi akan matsayin sallan Idi, shin farilla ne ko ba farilla ba, wajibi ne ko ba wajibi ba. A bangaren dalili waɗanda suke ga wajibcin sallan Idi, dalilin su yafi ƙarfi. Bayan nan suka karawa juna ilimi, shin fardu ain ne ko fardu kifaya. Waɗanda suka ɗauka fardu kifaya ne suka ce in a gari an riga an yi ta a matsayin jam'i, ko da ta kubuce mutum babu damuwa, saboda shi fardu kifaya wasu na wakiltar wasu. Wani ɓangare na malamai suka ce fardu ain ne, kowane mutum sai ya sallace ta. Idan muka duba littafin Lajnatu Da'ima lil-Buhuth al-Ilmiyya mujalladi na 8 namba na 306, sun tafi akan cewa yana halatta mutum ya sallaci sallan Idi a gida tare da iyalansa idan bai samu ikon yinta a jam'i ba, ko ba su samu damar yinta a jam'i ba. Sun kafa hujja da athar na Anas ibn Malik radiyallahu an, wanda idan ya fita sallan Idi bai samu ba ko wani uzuri, sai dawo gida sai tara iyalansa sai ya musu sallah. Amma anan sai aka samu siffar sallar da yake baya khutuba, kawai zai yi sallan Idi yadda aka saba ba tare da an yi khutuba ba, sai ya sallace ta. Wannan fahimta a kanta Imam Malik rahimahullahu ta'ala yake cewa yana halatta ana iya yi. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ya tafi akan wannan fahimta. Sannan Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi ya tafi akan fahimtar ana iya sallatanta. A baya-baya irin Sheikhul Islam ko nan baya-baya sosai, irin su Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahmatullahi alayhi, su Sheikh bin Bas rahmatullahi alayhi, duka sun tafi akan halascin ana sallatan sallan Idi in ta kubuce wa mutum. In muka duba Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi mujalladi na 5 namba na 156, ya tafi akan fahimtar ana iya yinta. So da haka ga duk wanda ya zama ta kubuce masa a garin, ko kuma yanayi bai ba su ikon su fito su taru su yi sallah ba bisa ga dokokin da aka ba su, ko kuma shawarwarin da aka ba su a sunna, ya halatta ka tara iyalanka a gida ku sallaci Idi. Babu khutuba, kawai za ka wuce gaba kamar yadda aka saba, ka yi kabbalori guda 7. Allahu akbar na 1, Allahu akbar na 2, na 3. A raka'ar farko ka yi guda 7, sai ka kawo Fatiha sai ka dora sura. Idan ka karanta suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la ya yi kyau. A raka'a ta biyu kai kabbalori guda 5, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ka kawo Fatiha. Bayan ka yi Fatiha sai ka dora sura, duk abin da ya sauka na Qur'ani. In kuma ka iya suratul Ghashiya ka karanta ta, wannan ma ya yi kyau. In mutum yayi wannan sai ya sallame wa iyalansa, shikenan takabbalallahu minna wa minkum. Sahabi Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana aikata wannan, ko ba a samu wani dalili da yafi wannan karfi da ya kore a aikata ba. So aikin sahabi yana zama hujja matukar, ba a samu aikin ya ci karo da abinda Qur'ani ya karantar ko hadisi ingantacce na fiyayyen halitta ya karantar ba. Don haka a nan wurin ba a samu wata hujja da tafi wannan karfi da ke karo da wannan ba. Don haka idan mutum ya sallaci Idi a gidansa tare da iyalansa, insha Allahu ta'ala wannan yayi, sai dai kamar yadda na faɗa, ba a yin khutba, kawai sallah din ake raka'a guda 2. Waɗanda suka samu kansu a halin jarrabawa na wannan, to mutum ya tara iyalansa ya musu nafila raka'a 2 nan, ko kuma sallan Idi raka'a 2, gwargwadon fahimtar wajibci ko abin da ya kama da haka, da kabbara 7 a raka'ar farko da kabbara 5 a raka'a ta 2. Wannan lokaci ne da dewa suke koyon ibada. Wani bai taɓa limancin tarawihi ba, amma yanzu ya yi a gidansa wa iyalansa. So kaga jarrabawa ce ta zo, amma tana kuma karantar da mu koyi ibada da jagoran ta iyalanmu. So da haka kowa sai ya shirya, in ya samu kansa a wurin da akwai amincin da za a fita da kuma lafiyar da za a fita, a yi Idi fa ni'ima. Idan haka bai samu ba da a yi asara, to kuma sai a zauna a gida a yi wa iyalai limanci. Insha Allahu ta'ala Allah zai ba da ladan da ake nema. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ta ce mace ne, Allah ya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi. Allah ya jikan mahaifanka da na alaramma da na masu sauraro guda gaba daya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, menene hukuncin tiyatan vaginoplasty da mata ke yi domin kyautata mu'amalar aure da mazajensu bayan sun samu matsaloli da yawa na haihuwa?
matsala ta reconstruction na al'aura ga mata da suka samu matsala ko kuma surgery da ake yi, magana mafi inganci idan illa tana da yawa halal ne. Idan muka duba samaratu tadwin na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin al-Wahhabi al-Tamimi rahmatullahi alayh a shafi na 133 da Lajnatud Da'ima lil Buhuth al-Ilmiya mujalladi na 26 namba na 59 zuwa 60, duka sun tafi akan cewa idan matsalar tana da girma da ba za a iya magance ta ta hanya mai sauki ba, yin surgery don a yi wa mace gyara da zai kyautata mu'amala tsakaninta da mijinta halal ne. Wannan babu laifi akan yin wannan. Sun kafa hujja da hadithin Arjafa da na karanta shi kaman sati biyu da ya wuce a amsar fatawa, ta inda ya samu matsala a jikinsa fiyayyen har ya saka wani gaba na azufa, manzo Allah ya ce cire ka saka na zinare, kuma ya masa gyara wanda na yi magana mai tsawo akan hadithin. Da wannan ya zama dukkan wani abu da yake jikin mutum daga tsarinsa sai ya samu wata jarrabawa sai abin ya dan lalace, to idan za a yi gyara a kwatanta mai da shi irin yadda yake, a kwatanta don ba mai iyayen abin da Allah ya yi, a kwatanta a rage matsalar da ta faru gare shi, to wannan halal ne. So da wannan suka ce idan ya zama ba zai iya gyaruwa ta wata hanya mai sauki ba, akwai kamar littafi na Ahkamul Jaraha na Dr. Muhammad bin al-Mukhtar al-Shankiti da ya magana mai tsawo akan hukuncen jin ciwo. Daga ciki ya kawo cewa irin wannan surgery ko gyara da ake yi wa mata idan daman sun samu matsala don haihuwa ko abin da ya kama da wannan, wannan halal ne a musulunci. Amma sharadi na farko malamai suka ce a kiyaye ya zama dukkan wata hanya mai sauki ba za ta iya magance ba. Akwai exercise da mata ke wani lokaci bayan haihuwa yana taimakawa gabanin su haihu da bayan su haihu, akwai irin kaman exercise kaman kegel exercise suke yi, yana taimakawa in matsala ba ta yi girma ba mace ta yi regaining matuntakanta cikin sauki. In matsalar ta yi girma yakan wuce wannan, to anan sun ce ya halatta dogaro da maganar da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wannan a cikin suratul nisa aya ta 19 wani bangaren ayar ya shafi maza da mata. Wajibi miji ya kyautata yayi zai zauna da iyalansa, kuma wajibi mace ta kyautata yayi za ta zauna da mijinta. So don haka waɗannan malamai duka sun tafi kamar Lajnatud Da'ima committee ne na fatawa na malamai na duniya, sun amince akan cewa in bukata ta kama kina iya yi, musamman in an samu dama ma a ce wacce za ta miki yar uwarki ne mace, to a wannan an fi samun aminci da nutsuwa akan yin haka. So don haka magana mafi inganci halal ne, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam dan Allah, menene haƙƙoƙin ma'aurata akan junansu? Ita ce tambaya ta da farko. Ina ga wannan mun amsa a baya a tafsiri karkashin maganar da Allah ya ce walakunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. A ƙarƙashin wannan aya mun yi magana mai tsawo a kai a cikin nan Baqara aya ta 228, mun yi magana akan haƙƙoƙin miji akan mace da haƙƙoƙin mace akan miji. Haƙƙoƙin miji akan mace shine biyayya cikin komai da komai, matukar komai da komai, bai saba wa Allah ta'ala ba. Duk abin da miji ya ce mace ta yi wajibi ta, indai babu sabon Allah. Na biyu kuma haƙƙi ne ga mace ta yi respecting mijinta, saboda shine mai, shine jagora na gida. Kasancewarsa jagora to ya cancanci a mutunta shi. Haƙƙin mace akan miji suna da yawa, tun daga ciyarwa, tufatarwa, ilmantarwa, ba da wajen zama, kula da lafiyarta, kula da mutuncinta da makamantansu. Duk waɗannan haƙƙoƙi ne. Idan an koma zuwa ga tafsirin da muka yi a baya ƙarƙashin wannan aya walakunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf aya ta 228 a bana, insha Allahu ta'ala mun yi magana mai tsawo a kai, wallahu ta'ala a'lam. Kuma malam, menene mafita na yawan sabani tsakanin ma'aurata, yaya za a yi su magance wannan sabani din? To gaskiyar magana, tambayoyi akan sabani tsakanin ma'aurata sun yi yawa a bana fiye da kowane lokaci. Me iya yiwa ne saboda ayoyin bana mun yi magana akan aure, shika, zamantakewa da makamantansu, me iya yiwa wannan ya taimaka ake ta turo tambayoyi akan sabani tsakanin ma'aurata? Wasu tambayoyin ma da yawa maimaici ne, abinda wasu suka tambaya wasu za su tambaya sai kaga su za a kawo. Ala ayi halin abinda nake faɗa kawai before na amsa tambayar a addinance, zan ba mu
watakila wani nusarwa da zai taimaka mu fahimci hikimar malam Bahaushe bisa ga al'adunmu. Idan mutum ya duba shi aure, idan aka yi shi abun taya murna ne, ana attahaniya, ana congratulating mutum, abu ne na taya murna. Shi yasa muke zuwa an yi aure a yi ta nuna murna, ana taya juna farin ciki har ana walima. Amma rasuwa kuma abu ne na bakin ciki da jarrabawa da take sosa zuciya, wani lokaci da sa ido ya zubar da hawaye. Idan muka duba ƙarshen ta'aziyya na rasuwa da ƙarshen taya murnan aure, dukkaninsu iri ɗaya ne. Shi ne idan aka yi mutum rasuwa za a zo a masa Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, inna lillahi ma a'ta, zuwa ƙarshe Allah ta'ala ya sa can ya fi nan, ana kammala sai a ce sai haƙuri. Sai me? Sai haƙuri fa. In mutum yi aure za a zo a masa addu'a, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin, a ango ka ji daɗi, a kaza kaza, muna murna, an kammala sai a ce sai haƙuri. Yadda ake gaisuwa na rasuwa, haka ake gaisuwar murnar aure. Menene wato ƙarshensu? Kowane an kammala sai a ce sai haƙuri. Me wannan ke bayyana mana? Dukkan nasarar aure in ba a yi haƙuri ba, ba a sabunta. Yanzu dukka wani wanda ka gani a duniya ana ji da shi, yanzu ga aran mama haddacin Qur'ani iya jan baki, inda iyayenmu da suka haife shi ba su yi haƙurin zama da juna ba, da ba mu samu wannan alherin ba. Manyan limaman harami da ka gani suke libanci, irin su Sheikh Sa'ud bin Ibrahim Shuraim, su Sheikh Sudais hafizahumullah ta'ala, da makamantansu Sheikh Hudhayfi a Madina, dukkan fa da sakamakon haƙurin aure aka same su. Inda ba a yi haƙuri ba, da wannan alherin bai samu ba. To abinda nake so mu gane shi ne fa, aure alheri ne mai girma, amma ba a samun alherin sai miji ya fi ƙarfin zuciyarsa, mace ma ta fi ƙarfin zuciyarta, an kai tunani nesa tukunna sai a samu alherin. Wannan yasa taya murnar aure da kuma ta'aziyya na rasuwa ƙarshensu duka shi ne sai haƙuri. Ladan rasuwa sai ka yi haƙuri, Allah ya baka. Alherin da ke cikin aure, miji da mata sai sun yi haƙuri da juna, Allah ta'ala zai ba su. In ba a yi haƙuri ba, ba za a samu wannan ba. Shi yasa sharaɗi ne, idan ana son alherin aure a yi haƙuri. Haƙurinmu ne yake gajiyawa. Maza haƙurinsu ya yi ƙaranci, mata haƙuri ya yi ƙaranci. Na biyu, kyautata wa juna ya yi ƙaranci. Na uku, tuna alherin juna ya yi ƙaranci. Na huɗu, godiya ga Allah ya yi ƙaranci. Waɗannan su ne irin matsalolin da suke mamaye gidaje a yanzu. Yasa muke samun kanmu a cikin halin kakanikaye. Wajibi ne mu yi ƙoƙarin kyautata wa juna. Akwai misalai da dama na magabata da ke nuna mana haƙurin aure tsakanin maza da mata. Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi yana cewa, aqamat ummu salih ma'i 20 sana lam nakhtalif ma'aha fi kalimatin wahida. Imamu Ahmad bin Hanbal, imamu ahli sunnati wal jama'a, yace na zauna da ummu salih iyalinsa shekara 20, yace wallahi ba mu taɓa samun saɓani na kalma ɗaya da ita ba a rayuwa, ba mu taɓa zama muna musu ba. 20 years suka yi tare, amma ba a yi musu ba. Saboda me? Ba wai ɗaya bai ɓata wa ɗaya rai ba ne, shi ne idan ɗaya ya ɓata ɗaya rai, ɗayan baya ba da amsa. In ka ga abin da zai sosa maka rai daga wurin iyali, ko ka fi ta gaskiya, to ka fi ƙarfin dokin zuciyarka. In kin ga abin da zai faru daga mijinki, ko kin fi shi gaskiya, ki fi ƙarfin dokin zuciyarki. Idan kowa ya hau dokin zuciya, to ba za a fahimci juna ba. In ba za a fahimta, sai bayan an yi barna tukunna a fahimta, a zo a ba wa juna haƙuri. Wannan barnar da kuma lafuzza marasa daɗin, za a shekara 20 ko 30 ana tuno su, don an riga an faɗe su. Mu duba maganar da Ummu Darda da Abu Darda suke. Yana ce mata, idan kin ganni radiyallahu anhuma, in kin ga na yi fushi, ki yi haƙuri. Ke ma idan na ga kin yi fushi, zan yi haƙuri, ba zan ba ki amsa ba. Saboda idan dukkaninmu bi muka haura, ba za a fahimci juna ba. Don haka in kin ga na yi fushi, ke ki yi haƙuri. Ke ma idan na ga kin yi fushi, insha Allah ta'ala zan yi haƙuri, ba zan ɓata rai da ke ba. Ko da ka fi iyalinka gaskiya, in ranta ya ɓace, ta riga ga ɓacin ran, so ka maida abin wasa, haba gimbiya, haba ummuwa da zo mana, wannan fushi ne nawa za a sayar min shi, zo zan saye shi, a zan sayar maka 10,000, a to na taya 5,000, ka maida abin raha. Ke kuma idan ya mai raha, kar ki ga kina, bunu ba zan sayar ba, ba haka ake yi ba.
in ya mai da abin raha sai kidan sassauto ko ba komai kidan yi murmushi in kika ga mai gida ya kusata karki ta to kai me yasa kullun sai fara karki haka a haba mai gida to wannan abu ya za a yi wannan fushin ya za a yi ne yau na sai shi yau me zan yi ne tukunna a yi wannan fushin ya tafi a to sai kin biya sai kin yi kaza da kaza to nawa zan biya a to aikin sai da zaki ki biya sai a mai da abin raha in aka yi wannan to sai kaga cikin taimakon Allah ta'ala an magance matsala amma in dai ba haka ake ba to kushin ba zai dare ba dole idan miji da mata suna tare a gane babu ma'asumi dole miji zai miki kuskure dole zaki masa kuskure mu duba hadisi cikin sahihul jami' a mujalladi na 4 hadisi na 171 da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun dukkan dan adam mai kuskure ne mafi alkhairi sune waɗanda idan sun yi kuskure suke tuba zuwa ga Allah ta'ala so da haka wajibi ne ki dauka mijinki mai kuskure ne kai ka dauka matarka na iya yin kuskure amma mai alherin ayafe wa juna atina alherin juna banda wannan ga maza mafiya yawa na fi ba mu laifin a wani bangare ba wai don duka laifi namu bane saboda bisa ga yanayin halittar mu ya dace mu fi hakuri bisa ga yanayin halittar mu ya dace mu fi juriya bisa ga yanayin halittar mu ya dace mu fi hakuri da kuma yafiya bisa ga yanayin halittar mu muke shugabantan gida shi kuma babba juji ne wasu al'amuran dole kai ne ake so ka nuna tsari na shugabancin da zaka iya mu'amalantar matsalolin gidanka kuma ka gane cewa duk alherinka a duniyan ana so a gane mai alheri babu wanda yake alherin da kake a gidanka ga hadithin annabi tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli da kuma wata riwaya akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan wannan hadisi yana cikin silsilatul ahadith sahiha hadith 284 kaga me yake bayyana mana mafi alkhairunku shine mafi alkhairunku ga iyalansa in kana so ka zama mafi alherin mutane to ya zama alherinka ga iyalanka yafi na ko ina kana yafe mata kana hakuri da halayenta kana kokarin gyara mata kurakure ta hanyar da ya dace kana kokarin yi kyautata mata kana kokarin ba su dan kudin kashewa kana kokarin ilmantar da ita ta gani a fili cewa tausayin nan na hakikatan ne ba a baki bane tausayi ne na hakika mu gyara gidajen mu ya zama gidajen mu waje ne da zamu samu nutsuwa ya zama akwai tausayi da mawadda wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama cikin suratul rum kenan aya ta 21 mu yi kokari ya zama gidanmu a samu as-sakina gidanmu a samu kauna gidanmu a samu tausayin juna wannan ba zai yiwu ba sai mun yi hakuri sai mun fi karfin shedar akan zukatanmu Allah ta'ala ya kara mana hakuri da juna na'am karan ma bismillah ina zamu tashi 200 muna bakara 200 da kan aya ta 246 so ya nuna da yake nan bakar ba za ta gamu ba nan to Allah ta'ala ya sa ya zama alheri insha Allah ta'ala mun fara aya ta 246 ba mu kammala ta ba yau sai mu kammala ta insha Allah ta'ala mu shiga aya ta gaba ko ayoyin gaba idan Allah ta'ala ya sa zai yi insha Allah mu yi kokari kuma mu kammala kissa din in zai yi zuwa aya ta 256 zuwa gobe idan zai yi idan hakan zai yi in za mu yi haka kuma sai mun dan yi zuku kenan ko to Allah ya mana jagoranci bari mu gwada insha Allah no have been trying a'udhu billahi samii'il 'aliim minash shaitaanir rajiim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi alam tara ila al mala'i min bani isra'iila min ba'di muusa سَيْتُمْ إِن كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ أَلَّا تُقَاتِلُوا قَالُوا وَمَا لَنَا أَلَّا نُقَاتِلَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَقَدْ أُخْرِجْنَا مِنْ دِيَارِنَا وَأَبْنَائِنَا
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ألم تر بكاي دوبي دوبي نتناني با إلى الملأ زوا جماعة من بني إسرائيل daga cikin manyan banu Isra'ila min ba'di Musa wanda suka zo bayan annabi Musa Musa bin Imran idh qalu li nabiyyin lahum lokacin da suka ga wa annabin su lahu mubba'ath lana malikan cewa ka tayar mana da wani jagora wani sarki wani kaidi nuqatil fi sabilillah saboda mu yaki a tafarkin Allah kala sai yace hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu ba kwa tunanin idan an wajabta muku yakin kuma za ku ki yin yakin kalu suka ce wa malana alla nuqatil fi sabilillah menene yasa ba za mu yaki a tafarkin Allah ba وقد أخرجنا بايل أن فتدمو من ديارنا لغا جدا جمو وأبنائنا كما أنشر آئمو لغا جدا جنة مكينا فلما كتب عليهم الكتاب لوغة أكا وجب تاموس ياكي تولوا سيسوك جويا دبايا إلا قليلا منهم سيانك أني لغا تشكين سوكا تايا والله ألا أليم ميئل ميني بالظالمين لأبن الظالمين سيكي أيكا تاوا ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci da kuma azzalumai wannan aya mun fara tafsirin ta jiya lokaci halin sababu laifi yau mu waiwaya sai mu wuce da gaggawa inda ba mu fassara ba jiya mun fassara alam tara ilal mala'i min bani isra'ila shin ba kai dubi ba shine ru'yatul fikr dubawa na tunani ka kalla ilal mala al mala sune ashraf na mutane wadanda ake ganin su manya ne daga cikin banu isra'ila wadanda suka zo bayan annabi Musa Musa bin Imran idh qalu lokacin da su mutanen banu isra'ila suka ce li nabiyyin ga annabin da Allah ta'ala ya turo musu qur'ani ya koyi suna so da haka kenan sanin sunan bai da wata fa'ida ta musamman don da akwai Allah ta'ala ba zai koyi ba duk da haka bai hada mashhuran malaman qur'ani da tafsiri su talalimin nemo sunan ibn abbas radiyallahu anhu yace sunan shine shamwil bisa ga fahimtar sa radiyallahu anhu su wadannan jama'a suka ce wa annabin su ibath lana lahu mubath lana kina ka tayar mana malikan mala'ika bin sarki mun yi bayani bambancin tsakanin malak shine mala'ika an sa wa la mufataha malik in aka saka kisra iya nufin wani wanda yake da iko akan wani bangare kaman sarauta in an ce malik kuma shine mamallaki Allah so da haka tushen kalmar ɗaya ne in ka ce malikun ya zama wanda ya mallaki komai da komai Allah ta'ala in ka ce malik ya zama mai sarki da ke da fawa na sarautar wata ƙasa wanda yake mulki a kanta in kuma ka ce ainihin malak ya zama mala'ika mafhum tayyib suka gaya masa ka tayar mana da wani shugaba nuqatil za mu yi yaki fi sabilillah a tabarkin Allah kada sai yace hal asaitum wa fikratu hal asaitum
in kutiba ai in furida ba ku tunanin za a farlanta alaikumul kitabi yakin ya zama wajibi akan ku Allah to qatilu kuma ba za ku yi ba asaitun din nan litawaqqu ne ba ku tunanin akwai probability ko akwai possibility a kuma ce ku yi yakin da kuka roƙa kuki saboda me saboda dan adam iya tambayan abu a bashi kuma yake aikatawa ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'in tubdu lakum tasukum mutun shi zai tambaya ya roƙa abu da yake nema cikin suratul ma'ida kenan aya ta 101 shi zai roki abu kuma a bashi sai yake shi sai Allah yake cewa kar ku masu imani kar ku yawaita tambayan abu dan akwai abin da za a gaya muku ba za ku aikata ba tambayoyin da banu Isra'ila suka yi wa Musa alaihi salam akan yanka saniya a ayoyin bakar da muka yi tafsiri sun ishi mutun hujja su suke ta tambayan ana kara ba da amsa suna kinyi shi sa a ka'idar addini ba kome za a ta tambaya ba mutum idan ya sa wani abu a gabe da sun aikata sai ya tambaya don a karantar da shi yadda ake an bashi fatawa kuma sai ya wuce ya aikata ba kawai mu tambaya don mu ji daɗi ba sai dai mu yi tambaya don mu bauta wa Allah mafhum tayyib shine yace suka ce kalu anan za mu tashi kalu wa malana Allah nuqatila fi sabilillah me yasa ba za mu yi yaki a tafarkin Allah ba me zai hana mu wa malana me yasa ba za mu yi ba saboda sanadin da zai sa a yi yaki da ya fi taba dan adam shine ya faru gare su wa qadi wannan litahqiq ne ukhrijna an cire mu da karfi min diyarina ay min buyutina wa min biladina an cire mu a gidajenmu da garuruwanmu da kasarmu an kore mu namu ne amma saboda zalunci aka cire mu wa abna'ina sannan bayan nan an cire mu tare da ƴaƴanmu a wani halin ma an raba mu da ƴaƴan namu bi ma'ana an cire ƴaƴanmu an raba mu da gidajenmu an raba mu da me da ƴaƴanmu saboda min diyarina wa abna'ina yana iya daukan cewa an raba mu da gidajenmu da ƴaƴanmu saboda me saboda abuna idan ya zama ma'atufun ne ala diyarina to sai zama an raba mu da gidajenmu da ƴaƴanmu yana daukan wannan tafsiri saboda illa tajarri da ta bayyana akai to kaga babban abun da ke sa yaki kamar yadda muka yi bayani a baya a musulunci akwai ayi emancipating the oppressed a ento wanda aka zalunce shi wasu mutane an zalunce su to taya za a yi a ento su na biyu ana iya yi liddifa shine self defense don kare kai kuma daga cikin mafi munin zalunci da ake wa mutane Allah yake halatar musu yaki shine cire su a gidajensu to a mafiya yawa Allah ta'ala yakan ba su dama su yi yaki don su koma garinsu su faci kasarsu ko abin da ya kama da haka arama za ka iya nemo mana misali a cikin misalan Qur'ani أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا هدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز جزاكم الله خيرا wannan misali ne mai kyau cikin suratul hajj aya ta 39 zuwa ta 40 Allah ta'ala yace udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu an yi izini ga wanda ake yakasu ake kashe su da cewa an zalunce su kuma lalle Allah ala nasrihim laqadir akan taimakon su mai iko ne sai yace alladina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin sune wanda ake cire su daga gidajensu babu wani haƙi illa an yaqulu rabbunallah kawai dalili shine sun ce Allah shine mahaliccin mu akan addini ake cire su kaga anan sai Allah ya ba su ikon su yi me su yi yaki don su koma garuruwan su to sai shaza wadancan ayoyi da aran ma ya kawo mana na hajji na fassara wannan wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina da aka an samu izinin wadanda Allah ta'ala ya halatta musu da yin yaki ko ma ya wajabta musu a wani hali mafhum
طيب فلما كتب عليهم القتال lokacin da Allah ya farlantawa wadannan mutane daga cikin banu Isra'ila su mala'in mala'u min bani Isra'ila da Allah yace to yanzu an farlanta tawallaw sai suka juya da baya illa qalilan minhum sai yan kadan daga cikin su Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin al-Wahhabi at-Tamimi rahmatullahi alayhi yace mafiya yawa an kaga an ce qalil shine adadin da tsananin sa in yayi yawa shine kai kashi ɗaya cikin uku so da haka in mutum 30,000 ne aka ce 10,000 sun yi ba zaka ce qalilun amma duk abin da ya haura 1/3 kashi ɗaya cikin uku ba a ce masa qalil yana daukan kashi ɗaya cikin uku ne sai a ce qalil so shine mafiya yawan sa in ya sauka da haka 10,000 a cikin 30 qalilun ne 5,030 qalilun ne 1,000 qalil ne 3 qalil ne 2 qalil ne wahid kwaya ɗaya qalil ne amma in ya haura 1/3 kashi ɗaya cikin uku abu to ya wuce a ce masa qalil so daka sai yan kadan to kaga kenan adadin nasu bai wuce kashi da cikin uku ba Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu cewa sun kai 80,000 amma da aka ce ayyagin 76,000 ba su yadda ba mutum 4,000 suka amince 76,000 sun ki su suka roƙa suka yi addu'a suka matsawa annabi sai ya sa musu jagora kuma yayi a cikin 80,000 da suke ta sai an yi kaza to shikenan da aka ce ayi kuma sai suka ki wannan ita ce asalin siffar dan adam shi zai roki abu a bashi amma ba zai yi ba su suka bude wuta sai an musu kuma annabin ya musu amma ba za su yi ba shine halin dan adam mai wuyan gane hali kenan su suka roka sai Allah ta'ala ya ce illa qalilan shi sai a qur'ani wani lokaci sai ka Allah ya maka cewa mutane da yawa in ka bi su sai su halakar da kai وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ إِن يَتَّبِعُونَ إِلَّا الظَّنَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَخْرُصُونَ wannan cikin al'am aya ta 116 Allah ta'ala yace wa in tuti akthara man fil ardi in ka bi mafiya yawan wadanda suke bayan kasa in dai majority kake aiki da shi to you will look an sabila da zasu yarba ka da hanyar Allah zasu iya sa ka tabbatar ka bata so a code yo musulunci ba kullun ake gane majority shine da dai ba wani lokaci minority sai ya zama dai majority ya zama kuskure wani lokaci majority ya zama daidai minority ya zama kuskure amma mafi yawan mutane bisa ga dabi'ar dan adam in dai bai da imani kuma bai fahimci addini ba kuma bai karatu ba to mafi yawan majority a bata ake samu abun da ke sa majority ya zama akan daidai shine ilimi mai zurfi tsoron Allah subhanahu wata'ala da abun da ya kama da haka amma in babu wannan to nan ko baya zama daidai mafhum tayyib shi sai Allah ta'ala yace tawallaw illa qalilan minhum sai ɗan kaɗan daga cikin su wallahu shi Allah alimun mai ilimi ne bi zalimin da azzalimai wannan yana ƙara ba mu kuma menene tafsirin zalunci abinda muka fa sani zalunci shine wazu shay fi gairi muhallihi zalunci shine mutun ya shiga wani abun da yake ya sa abu a gurbin da ba nasa ba to ana samun zalunci a cikin aikatawa shi muka sani to amma a wannan aya muna fahimtan ana samun zalunci a cikin rashin aikatawa saboda su sun zama azzalumai don ba su aikata bane ashe yadda ake samun zalunci a aiki ya daki wane ya saci dukiyar wane ya zagi wane yayi wane kazafi ya zama zalunci to wani lokaci kuma a rashin yin aikin zaluncin ke fitowa me dalili don su anan sun zama azzalumai saboda rashin bin umarnin Allah subhanahu wataala wannan tafsiri na zalunci ne da yake buya wa mutane da yawa ana samun zalunci a cikin rashin aikata umarnin Allah mafhum tayyib Allah ya kare mu daga zalunci da azzalumai na wa qala lahum nabiyyuhum inna Allah qad ba'atha lakum talut malika qalu علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء wa
وقال لهم نبيهم سي النبي سو يتي مسو ان الله لله الله قد حقيقه بعث يا تاير لكم غريكو طالوت طالوت ملكا امتصين شغبانكو سركينكو جاغورانكو انا امسا مسو كما قالوا سكتي ان يكون له الملك علينا تي اي ذا اي كما طالوت يا جاغورانچه مشي وانيني ونحن احق بالملك من مو muka fi dacewa mu yi mulki ba shi ba walam yuta sa'atan min almal shi kan dan talakawa ne ba kowa bane bai da wani dukiya arzikin sa bai kai ba kala sai annabin su yace inna allaha lalle allah inna allaha astafahu alaykum allah ya zabe shi akan ku wa zadahu ya kara masa bastatan yalwa fil ilmi a cikin ilimin sa wal jism da kuma jikin sa wallahu allah yuti mulkahu yana bada mulkin sa mai yasha ga wanda yaso wallahu allah wasi'un mai yalwatawa ne alimun kuma mai ilimi ne mafhum tayyib wa qala lahum nabiyuhum sai annabin su yace musu shine annabin da suka roka abai suka ce masa iz qala li nabiyyin lahum ba'ath lana malika to wannan annabin sai yace musu inna allaha lalle allah qad ba'atha lakum ai bi ma'ana arsala lakum Allah ta'ala ya turo wani shine wato Talut a matsayin malikan shine jagoran sarkin ku wannan ke kuma ƙara bayyana mana tawadi'un shi annabi saboda annaba suna da humility bai ce nayi appointing ba sai yace inna Allah qad ba'atha lakum sai jingina abun zuwa ga Allah mai dalili dan ya nuna musu cewa annabawa suna yin abu ne kawai dan tabbatar da abin da Allah yake so ba su saba wa Allah so koda shi ya zaba musu to yanzu sai jingina zuwa ga Allah dan me dan abinda za su yi bin umurnin Allah ne kuma shi dan anke ne daga wurin Allah subhanahu wataala shi sai yace qadiba asalakum talut shi talut anan shine mafqudun bihi malamai suka ce talut a tarihi ya bayyana kamar yadda ibnu abbas radiyallahu anhu alibin sa katada ibn di ama ibn katada da mujahid ibn jabr alayhi rahmatullah suka kawo shi da cewa wani mutum ne zaki mai basira alimun mai ilimi fasihun mai fasaha hakimun mai hikima bi ma'ana iya da wasu qualities da Allah ya bashi na ilimi da fasaha da makamantan su me dalili saboda haka Allah yake idan zai zabi wani abu ya bashi sai kaga mutum ya masa kyauta da wasu irin ni'imomi shi yasa dukkan annabawa da manzanni da Allah ya tura zaka ga kowa iya da wasu qualities exceptional qualities da zasu burge ka kuma in shugabanci ya zama zaɓin Allah ne to aka zaka ga ya bayyana sai kaga akwai wasu qualities wasu irin manaqib dake burge ka tare da mutum mafhum tayyib to ana cewa an sanya talutu jagoran sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina tayi za a yi zama kuma shi zai mulke mu ai mu ne almala mu ne ƴaƴan manya shi kuma talutu ai talaka ne yayi za a yi wanda yake bai da wani abu kuma in Allah zai turo sai turo talutu me dalili ba za a duba ko gidan suwa da ko gidan suwa da ko gidan suwa da ba gidan manya me yasa ba za a turo a ciki ba wannan shine kuma abin da yake cewa cutar hasada sai cutar hasada ta bayyana me yasa dalutu ba wani ba kuma daman ba a raba mutane da ita aran ba za ka nemo mana misali am yahsuduna an-nas ala ma فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما cikin nisa'i aya ta 54 Allah ta'ala ya bayyana am yaqsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli shin suna yi wa mutane hasada ne saboda abinda Allah ya ba su da falala to anan sai suka ce daruta ya za a yi zama shine shugaban su wane ne shi shi yasa Allah ta'ala da suka ce anna yakunu lahul mulku alaina ta za a yi mulke mu wa nahnu suka ce mu a haqqu bil mulki minhu mu muka fi dacewa mu yi shugabanci ba dalutu ba saboda Allah ta'ala haka yake sai ya sanya wani ya zama maka chairman din local government ba kowa bane wani gwamnan garin ka ma sai ya zo birni ya mulke ka amma asali a state din ma dan kauye ne saboda me haka Allah yake yi wani shugaban kasan sai Allah ya bashi shi ba dan uwa bane sai Allah ya bashi saboda shi Allah idan zai baya shawari kuma baya duba mene da gidanku ya baka Allah ta'ala ya ga dama sai ya baka ba sai kai dan wani bane sai hana ƴaƴan manya sai ba ƴaƴan talakawa
shi yasa suka ce yayi za a iya zama yayin mulki wa nahnu ahqqu bil mulk kuma mu muka dace mu yi mulkin sai kaga limamin masallacin ku baban sa talaka ne amma mun sa akwai bilonius sai kaga liman ya zo yana limanci a masallaci bayan sa gwamna na tsaye babban dan kasuwar jihar na wurin amma limamin ba dan kowa bane warkila baban sa bai da 10,000 shi mai yiwa abin da za a ci gobe a gidansa babu amma kuma shi ne shugaban sallah dole sai ya yi ruku'i su yi sai ya dago su dago sai ya sujada su yi sai ya dago su dago in suka ce shi liman ba kowa ba ne ba za a bar biyayya ba sai su ba ta sallar kuma Allah ba zai karba ba so duk wannan shugabanci ne a mota ba shugabanci ne sai direba ya tuka ka a mota lokacin da yake tuka ka fa in ya ga dama halakar da kai sai dai in Allah ya kare ka sai halakar da kai ta yadda ka shiga motar direba kana tuka waye shugaban mota direban shi yake shugabanci kai dai an barka ne a yabe kana yi nan yi nan in ya ƙi sai je jefa ku a cikin rijiya ko a cikin kwari ko karkashin gada duka wannan mulki ne a lokacin da ya riƙe istiyari shine shugaban tafiya to haka Allah ta'ala yake yi suka ce me yasa zai shugabance mu wala hal haqqu bil mulki min saboda mu muka dace mu yi mulki wala mi'uta sa'atan min al mal ba a bashi yalwa a dukiya ba bi ma'ana ba su ce talaka ba amma sai suka ce dukiyarsa ba ta kai iyaka ba tunda a ce sa'a don haka bai zama iya da yalwa ba bi ma'ana bai daga cikin gidajen da aka san su ne masu arziki a ƙasarsu to yaya za a yi shi ya zama shugaba yaya za a yi ya zama komandansu yaya za a yi ya zama gwamnansu ko ya za a yi ya zama kaza wannan kaga abin da suka so daman sunna ce ta Allah duk inda Allah ta'ala ya sa wani ya yi gwamna ya yi shugaban ƙasa wani ya zama liman wani ya zama shugaban majalisar malamai wani ya zama shugaban al'umma wani ya zama sarki gari wallahi sai an samu irin wannan sunna ce ta Allah hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an masa a wurare da yawa Qur'ani ya haka Qur'an ma kalima mana ko misali wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون جزاكم الله خيرا wannan cikin zukhruf kenan aya ta 31 da 32 misali ne mai kyau aran mai kawo Allah ta'ala yace lokacin da aka saukara da Muhammad Qur'ani da annabta sai Allah yace sai suka ce wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajul min alqaryatayn azim me yasa wannan Qur'ani ba za a saukar da shi akan dan babban wuri ba sai a saukar da Makka ga mutanen Taifa ga mutanen Madina ga kaza ƴaƴan manya sai a dauko wani wanda maraya ne sai a bashi yayin da ai haka Allah yace ahum yaqsimuna rahmat rabbik tambayesu su suke raba rahmar Allah ne da za su kalubalanci Allah su suke rabawa Allah yace nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya mu muke raba musu hanyar rayuwa a duniya wa rafa'na ba'dahu fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sufuriyya wa rahmat rabbika khayrun mimma yajma'un Allah yace haka muke daukaka wasu akan wasu Allah ta'ala sai daukaka wanda ba kowa ba dan kauye sai ya zama shine gwamna shine limamin mafi girman masallaci sai ya zama shine sarki shine sai ya zama shine kaza Allah ta'ala yace haka muke raba rahama ba wanda yake sai kalubalance mu in kun ga dama Allah yace ku rike su abun izgiri amma dai mun ba su rahama din da muke so mu ba su wannan shine abun da ya faru akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ta'ala sai yace qala ka ce musu inna Allah lalle Allah istafahu alaikum kalmar istafa daga safwa ne asalin kalmar shine istafa da ta'un ne istafa sai aka canja ta'un din sai ya zama ta'un sai ya zama istafa daga nan aka samu sunan mustafa shine zabe zabe istafa ya zaba to inna Allah astafahu alaikum Allah ya zabi jaluta da ba kowa ba a kanku haka Allah ta'ala ya ga dama don sunnar Allah ne kan zabi wani akan wani akwai misali inna Allahu yastafi min al-malaa'ikati Allahu yastafi min al-malaa'ikati rusulan wa minan nas jazakum Allahu khaira Allahu yastafi min al-malaa'ikati kaga Allah yana zabo a cikin mala'iku rusulan wa minan nas a mutane ma yana zabo
zai zama cikin suratul hajj aya ta 75 so da haka inna allaha astafahu alaikum allah ya zabe shi akan ku wa zadahu ya kara masa basatan yalwa fil ilmi a ilimi saboda ba a mulki sai da ilimi to allah ta'ala ya bashi ilimi wal jism kuma ya masa kari na lafiyar jiki wadannan qualities biyu ne na shugabanci na farko mafi muhimmanci shine ilimi in babu ilimi kuma mafi muhimmancin ilimi a leader shine ilimin addini babu ilimin da ya kai ilimin addini duk wani ilimi a duniya bayan ilimin qur'ani da hadisi ne ilimin medicine yana da amfani public administration yana da amfani business admission yana da amfani amma in mutum musulmi ne babu ilimin da ke da amfani a leadership kaman ya zama mutum ya fahimci Allah ya ce annabi ya ce babu wanda ya kai wannan muhimmanci in aka samu wannan to duk wani ilimin rayuwa kuma da ya karu akai to ni'ima ce kuma zai zama mataki ne na yin nasara mutum ba zai rike ce kawai ilimin qur'ani kadai zai karanta shugabanci ba qur'ani da sunna sannan bayan nan ya san rayuwar da yake ciki mai duniya ke gudana amma dai asas na shugabanci shine Allah ya ce annabi ya ce musamman in musulmi ne ko musamman in jama'ar da ake shugabanta sun yarda da Allah wannan shine misali wanda yake mai sauki kuma muna da misalai da dama da Allah ta'ala ya yi ishara zuwa ga wannan wadanda ya ba su mulki ya kuma bayyana cewa ilimi na daga cikin dalilin ni'ima da Allah ta'ala ya ba su qala ja'alni 'ala khaza'inil ard inni hafidun 'alim qala ja'alni 'ala khaza'inil ard annabi yusuf ya ce wa shugabansa a zamanin ka sanya ni akan khaza'in ya bashi minister of finance a lokacin yace inni ni hafizun mai kiyayewa ne alimun mai ilimi ne kaga annabi yusuf ya zama minister of finance dan me dan ilimin sa wannan cikin suratul yusuf aya ta 55 wannan kaga muhallin shahid sai yace inni hafizun kuma sai yace alimun mai ilimi saboda me saboda Allah ta'ala ya bashi shari'a so da haka shi sai Allah ya ce wazada ku sai kara masa bastatan yalwa fil ilmi a ilmi wal jism da kuma cikin sa bi ma'ana Allah ya bashi ilimi kuma ya bashi lafiya wannan yake bayyana duk wanda Allah ya bawa shugabanci sarki ne kansila ne mai anguwa ne dagaci ne gwamna ne ko abun da ya kama da haka in dai kana shugabantar al'umma duk girmanta duk gaggantanta to karka gajiya wajen sanin dokokin Allah subhanahu wataala dan su za su taimaka maka abun da kake kai kai ka aljanna ba wuta ba mafhum tayyib wallahu Allah yu'ti mulkahu man yasha sai aka ce annabin su ya ce musu Allah yana bada mulkin sa ga wanda yake so wannan kuma sunna ce ta Allah in ya tashi bada mulki yana ba wanda yake so ba mutun ne yake tilasta Allah ya bayar ba Allah ne yake bawa wanda ya so qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ wannan zai zama Ali Imran aya ta 26 qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha Allah shine mamallakin mulki yana bada mulki ga wanda ya so yana kuma kwace mulki ga wanda ya so don haka sunna ce ta Allah in zai bada mulki ga wanda ya ga dama ne mutum bai ba wa kansa mulki sai dai Allah ya bashi ba mai iya kai kansa ya zama sarki ba wanda ya sai sa kansa ya zama limamin juma'a babu wanda ya sai sa kansa ya zama gwamna ba wanda ya sai sa kansa ya zama shugaban malamai sai wa sai dai Allah ta'ala ya bashi da sarauta da mulki da komai na Allah ne kuma yakan ba wanda ya so wadanda Allah ya ba su Allah ya sa su tujarrabawa wallahu Allah wasi'un mai yarwatawa ne alimun kuma mai ilimi ne na'am wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu musa wa baqiyatun ما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن
وقال لهم نبيهم سي النبي يجي مسو إن آية ملكه للي ألام الملك شي دالوت أي يأتيكم التابوت فيه سكينة ونأو ميكمال أفاتزيز ومك واند أكيش لكاتاكو أتكنس أكي سكينة من ربكم وتنسوة مصمم دقور مهدي تشنكو وبكية سنة أكي كما بربدن مما ترك آل موسى نأبن دا متانا موسى سكبري وآل هارون دا كما متانا هارون واند دا سكاو أفاتن تحمله الملائكة ملائكة سكاوكو سكاوشي بين السماء والأرض إن في ذلك تشوان لا آية أو آية لكم غريكو إن كنتم مؤمنين إن كنتم مؤمنين وقال لهم نبيهم لو كتيا جازم فسر هذا الأنقاوة وقال لهم نبيهم سي النبي سيتي موسو إن آية ملكه آية شيني ألامة ألامة ملك آلوت أكونكو أي يأتيكم التابوت شيني أفاتزي زوموكو كو أن تأتيكم التابوت akwati zai zo muku anan shine fa'ili fihi a cikin sa shi at-tabut din sakinatun akwai as-sakina menene sakina nutsuwa min rabbikum daga wurin mahalicinku wato nutsuwar shine Allah ta'ala na farko zai kara wa shi dalutu nutsuwa na biyu kuma za a kawo akwatin tare da nutsuwa na biyu wa baqiyatun akwai sauran mimma taraka alu Musa abunda mutanen Musa suka bari wa alu Haruna da Haruna saboda Musa da Haruna zamani ne suka yi to sai aka kira lama shine zaku ga sauran al'amura na abubuwan Musa da Haruna za su zo a cikin akwatin wannan in kun ga yabo da shi to ya tabbata cewa shugabancin sa daga wurin Allah ta'ala ne za a ba ku alama wato game da muka sani ana ba wa annaba da manzanni mu'jiza su kuma sauran mutane sai a ba su wani abu na karama to wannan shine abun da zai zo da shi zuwa gare ku daga wurin Allah ta'ala tahmiluhul malaika kuma wanda su kawo wannan abun gare ku dan ma a karrama ku mala'u min bani isra'ila mala'iku ne za su kawo kaga tunda an ce mala'iku za su dauko wannan akwatin da abubuwan da ke cikin sa yake kuma kare bayyana mana cewa mala'iku halittu ne na Allah ta'ala ba yadda ake cewa kawai wai abu ne da ba a ganin su a ba su da jiki ba su da komai sai aka mai da su kawai wani spiritual abu ne cewa mala'ika zai dauko akwati yake na maka cewa mala'iku halittu ne na Allah ta'ala kuma halittu da suke da shape tsarin halitta da Allah ta'ala ya halicce su bismillahirrahmanirrahim الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء wannan aya ta farko a suratul fatir ina ga abin da aran ma yake so ya mana istishadi da shi anan gurin shine Allah da ya kira mala'ikun sai yace alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al mala'ikati rusulan li ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba Allah ta'ala yace ya halicci mala'iku ya sanya wani iya da fukafuki guda biyu wani guda uku wani guda huɗu kuma yace yazidu fil khalqi ma yasha a cikin wannan ma Allah ta'ala yana kara wani mala'ika jibril ya zo daren isra'ila mi'raji annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa na ganshi lahu 600 jina fuka fuki 600 yake da shi guda ɗaya da ya bude ya tara sansanin sama gaba ɗaya bi ma'ana ko rana ba za ka gani ba ya ajiye 599 a matsayin reserve ya aiki da su ba shi yasa wasu mala'ikun girman halittar su ya wuce tunanin mutum halittun da yadda Allah ya halitta don haka yadda ake cewa kawai ruhaniyai ne a wani abu ne kawai spiritual a mala'iku halittu ne na Allah suna da halitta yadda Allah ta'ala ya halicce su wannan yasa suka dauko wannan akwati din Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika lalle wannan la aya akwai wa'azi akwai aya ta wa'azi lakum gare ku ko mutanen dalo su da kuma mu a yanzu da ake karanta mana qur'ani gare mu in kuntum mu'minina in ku masu imani ne abin da ya faru tsakanin annabi da mutanen sa da dalo ta wa'azi ne ga masu imani kissar bata kare bayan Allah ta'ala ya kai mu gobe idan zai yi saura aya kaman guda uku a cikin kissar da kuma aya ta hudu kammalawa sai a tsayar in Allah ta'ala ba mu iko gobe sai mu kammala wannan darasi idan bai ba mu iko ba kuma sai mu kwana inda Allah ta'ala ya kaddara
sai shekara mai zuwa idan da nisan kwana wannan na Allah ne subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.